wani ne abin da ya bani mamaki na ga shiga an rubuta sarkin musulmi yana mana jaje kaji ba yana ci abubuwa fa a kasar nan katar bura suke kawai sai ga nan iska yayi kuma a kasa kawai rubuta ce wallahi Allah ga Messi ma ba ya bar Barcelona mana a mai da mutane ban san me suke ba kawai an haukata ma ana mana kada ruwa ke kwaya sallama babu kawai da igiya sallama babu malam ko sallama babu ya kamata ka ringa yi mutane sallama no ko shugabanni sai kada ruwa ke kwaya ake mana mu ba mu zube ba mu zauna daidai ba wai abinci na jefa zan siya fa nan na tashi zan je sai garin kwaki wai garin kwaki na je zan siya fa na ringa ci garin kwaki wai ba su san sunansa ba nace wannan suna fa iyaye da kakanni ma shi suka sani wai ai kawai da in ce gari ya waye wai sunan garin kwaki gari ya waye to ai gaba ka zo da ka gane ka faɗi wannan magana ni ma sai ka tuno mu abin da ya faru da ni sati biyu da suka wuce na taso da kasuwa na ce bari in bi ta shagon sai mata ta magi ina zuwa dan ce a ban magi suka banza da ni wai ka sai na ce me sai na ce sirrin boye na ce to ba zan faɗa ba in za su bani in ba za su bani ba zan in gaskiya ne sun suka buya su ne a kai suka mai sirrin boya haka ne wai ka san ni me ya faru ma da ni abin da ya faru da ni ina shigowa daga makaranta ka san da shan shayi safara na dare ina zuwa na tsaya a wajen mai shayi na ce a bani shayi wai sai aka tsaya ana kallona wai na ce a bani shayi kawai sai wani ya zagayo ta gefe na ce in baka ce harara garke ba wallahi ba za a zuba ma ba no wace ni kuma ba zan faɗa ba ai kai suka mai harara garke wai shayi ya koma harara garke yanzu misali wannan ne wulakanci ne sai ka ce kana bako a garin nan ai wannan tsarin ayakon biyu ne fa nan naje sayan masara fa naje saya ina auna yin masara haka ban da ni aban masara so ne yake ce dan ce masa ya baka izza so nace ba fa izza so nazo ai ka wada nace daban izza so akai ne ga dauko mudu ina ce a lalle masara zai izza no ka samu da zai bata ma rai masara na izza ka samu da zai bata ma rai ina jin ka hanci ni fa zuwa ne fa wai in je in so shinkafa ba wannan fa babu wanda bai san shinkafa ba nace da Allah bani shinkafa wai aka dube ni ce wannan mai bin ba samu ko daga da wani aka sallamo shi ne magana sai wani dattijo ya zo sami ne ya ce ai ba haka zaka ce a duniya a wahaba me na ce to ba a duniya ai ni barka ji ni kuma da naje sayan garin alabo ka san me aka ce wai ba a san me garin alabo ma yanzu sai me wai sai da kace mai abun sharri kai to Allah ya raba mu da ni nace ai ni kuka mai sharri mai abun sharri ai ganin ka suka kai kama da sharri to ni kun san me ma wai a kasan mu ta Hausa wai nan arewa fa naje shago neman ga waken suya na dai sallama na ce da Allah wakin suya nake tambaya na dauka ko basu gane bane kowa na awara dai wakin aura sai aka ce mun wakin aura ai yanzu ya canza sabon salo sai na ce to ya ake kiransa wai sai dai ka ce yar kabila la Allah da haida da Muhammad Rasulullahi ai kai suka mai da yar kabila kai aka mai da yar kabila nan na je fa siyan man gyada na cin abinci ka san me aka ce ai ce aka wai man gyada sai dai in ce wai daɗin kowa. Daɗin me? Daɗin kowa. To kaga wata sabuwa. Ina kake? Gani. To ni da na je sayan taliya. Na ce a ban taliya kowa sai ya kau da kai. A ban taliya kowa sai ya kau da kai nasa. Jama'a magana nake muku. Sai wani ya ce ai baba duniyar mu zaka ce. Ai da kamar da Allah ce ta zama duniyar mu nace kwarai da gaske nace a bani duniyar mu sai gashi ana guda nawa za a baka duniya ba wai duniyar mu a yau sai ka ce duniyar mu a yau wannan ko ai kai baba taka ta zo da sauki ni fa wake wanda ake yin kosai na je siye kuma ka ce musu wanda ake adala nace a bani wake sai aka ce mun a'a ai yanzu ya koma za ta ba goma ai yanayin ka suka gani